Ministry of Defense of the Federal Republic of Nigeria. The most popular senator that was voted with a massive vote in Kano Central, a former governor of Kano State 1999-2003, a former governor 2011-2015, a former special envoy Darfur and Somalia, a former special representative of the Northwest at the NDDC. This is nobody other than His Excellency the Executive Governor of Kano State, the former Executive Governor of Kano State, Alhaji Dr. Engineer Rabi Musa Kwankwaso. His Excellency is the original initiator of mass marriage, the initiator of foreign scholarship, the initiator of underpass and overpass. He is no one other than the master of a modern Kano State. Thank you very much, Your Excellency, for being part of the history of Kano, Northern Nigeria, and Nigeria at large. Let me use this opportunity to welcome His Excellency, the Deputy Governor of Kano State, the Damasanin Kwankwasiya, Comrade Aminu Abdusalam Gwarzo, the only loyal Deputy Governor that has been loyal to his principal day and night. He is an amiable friend to His Excellency way before they are joined into a ticket under the platform of the NNPP. Your Excellency, with your kind permission, I will introduce the man of God. The man of God and a symbol of NNPP. This is nobody other than the Vice Presidential candidate of the NNPP, His Excellency Bishop Isaac Ida Hosa. I will use this opportunity to introduce one of the youngest speakers in the Federal Republic of Nigeria. The Speaker, Kano State House Assembly, Right Honorable Jibrin Ismaila Falgori. At this point, we received our August visitor, a neighbor, and of course a good neighbor, a friend to His Excellency, a chartered accountant, one of the finest chartered accountants that Northern Nigeria is proud of. This is no one other than His Excellency Alhaji Umar Namadi, the Executive Governor of Jigawa State, who is here present with us to witness this historic event. The Chief of Staff, the Commander General of the Hizbah, Other Sheikh, the Chairman NNPP Kano State, Dr. Hashim Udungura, the National Chairman of our great party, Honorable Abba Kau, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Aliu Rashid Makarfi, other ulamas, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At this point, I will go straight to the point due to acute lack of time to invite the Commander General of Hizbah Board, Kano State, Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, to come forward and deliver a welcome address for this occasion. Sheikh Amin Ibrahim Daurawa. Daidai wannan gaba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano, mai dawo-dawo, ya yi shekarun jiya, ya yi jiya, ga shi yana yi yau. Zai gabatar mana da jawabin maraba a wannan taro. Tafaddal ya Sheikh. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan Jigawa, jagora shugaba, Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, Deputy Gwamna, da sauran manyan baki da suka halarci wannan, ina muku gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shiri na auren gata ya fara a lokacin Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso shekara ta 2012. A wannan lokaci an yi nasarar aurar da 'yan mata da zaurawa wanda adadinsu ya doshi sama da 5,000. Yanzu haka mun zo maka da 'ya'yanka da jikokinka excellency za su fito su zo su gaishe ka. Da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya ce wannan aiki da na alkhairi shi ma zai dora a ci gaba. Da haka ya kira mu ya ba mu umarni cewa mu tantance angwaye da amare guda
1,800, kuma muka ɗauki matakai guda 8 domin ingancin wannan aure. Na farko shine mun raba forms. A wannan forms za ka zo ka gabatar da kanka a matsayin wanda kake so ka shiga wannan shiri, kai ko ita 'ya'yan talakawa ne wanda ba su da hali, ba su da ikon da za su iya aurar da 'ya'yansu saboda matsala na matsin tattalin arziki, wanda dama su mai girma gwamna ya ma alkawari a saka a cikin wannan tsari. Ya ba da umarni ƙananan hukumomi guda 36 da suke wajen Kano ma'aika musu da forms guda 60-60, wato amare da angwaye 30-30 kenan. Sannan wanda suke cikin birni ya ce ma'aika musu forms guda 100-100, wannan shi ya nuna angwaye da amare guda 50-50. Wannan shi ya bayar da adadi 1,480. Sannan ya ce a hedikwata a aurar da guda 320, wannan shi ya ba da adadi na 1,800 angwaye da amare. Mai girma gwamna, mun ɗauki wannan mataki kamar yadda ka ba da umarni, kuma mun yi nasarar tantance waɗannan amare ta hanyar raba musu forms, suka cike suka dawo mana da shi. Sai kuma forms na biyu wanda yake na rafari, kowanne sai ya zo mana da wani mutum da zai tsaya masa cewa ya cika sharaɗin da ka ambata mai girma gwamna, cewa 'ya'yan talakawa kake so su shiga cikin wannan shiri. A wannan forms mun nemi waɗanda zai tsaya ma dukkan amaren nan. Sai mataki na uku, kace mu kai su asibiti domin a tantance lafiyarsu. An haɗa mu da DG na saka ƙarƙashin kwamishina na lafiya wanda aka tura local government 44 domin tantance lafiyar waɗannan ma'aurata. An musu tests iri-iri, kuma a ciki an tabbatar mana da duk wanda ka gani a filin nan to ya wuce matsayin an tantance lafiyarsa. Da ka ji angwayen nan lafiyarsu kalau da angwayen da amaran, saboda mun kai su asibiti duka an tabbatar. Mai girma gwamna, an samu matsala, wasu suna da HIV, wasu suna da hepatitis, wasu suna da syphilis, wasu kuma suna da matsalar da sai sun sha magani. Waɗannan su ne adadinsu ya kai 269, wanda mun kai su asibiti domin a tantance lafiyarsu. Wannan kaɗai ya isa a yaba maka mai girma gwamna, domin ka tabbatar da lafiya da ingancinsa. Muna fata za a yi doka duk sanda za a yi aure a Kano sai an je asibiti an tabbatar da lafiyar ma'aurata. Sannan sai mataki na gaba shine matakin ɗaurin aure. An ɗaura wannan aure a dukkan local government guda 44 a ƙofar hakimi, kuma yadda ka ba mu umarni mun kafa kwamiti na mutum 13 a local government ɗin nan 44 wanda za su tsaya su tantance mana amaren nan. A ciki akwai hakimin kowace local government yana cikin wannan kwamiti. Sannan DPO yana cikin wannan kwamiti, civil defense yana cikin wannan kwamiti, SS na local government yana cikin wannan kwamiti, kwamandan Hizba yana ciki, dattawa guda 3 da ka ba da sunansu, shugaban party option 1, option 2 duka suna cikin wannan kwamiti, da kuma sakataren jari lafiya. Wannan su ya ba da adadin kowace local government tana da kwamiti na mutum 13 wanda suka tantance wannan amare. Yadda ka ba da umarni mai girma gwamna, jiya an ɗaura auren waɗannan mata 1,531. Waɗanda suka rage sai sun sha magani bayan wata 2 za a zo a ɗaura nasu, su ne su 2,660. Sannan kuma yau kamar yadda ka ba da umarni mai girma gwamna, ga amaren nan na local government 44 an tara maka su, ga su nan a zaune, dukkanin an riga an ɗaura musu aure, amare ne da angwaye. Wadaka amare muna muku fatan alheri, mai girma gwamna yana muku fatan alheri. Allah ya sa wannan aure ya ɗore, Allah ya zama mai albarka. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, duk bukatunka na alheri Allah ya biya ma. Shari'a da kake fuskanta Allah ya baka nasara a kai. Allah ya ɗaukaka jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Thank you very much, the Commander General, Hizba Board, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, who took his time in the welcome to AIT, the honors of AIT Arepa
This is Kano. Today, we are witnessing a very good historic program, which is called Aurangata. This Aurangata was originated by the former governor of Kano State, Engineer Rabi Musa Konkoso, who started this Aurangata. And today, we're witnessing another Aurangata. That is, this Aurangata is set up for the people who cannot afford money to get married, both men and women who do not have the money to marry a wife. So the state government this time around, under the leadership of Abba Kabir Yusuf, popularly known as Abba Gida Gida, meaning Abba house to house, has reorganized such marriage in Kano State. So as you can see, the marriage took place yesterday on the 13th of October 2023, and today this is the walima. Walima means the reception of the marriage. You can see the brides and the bridegrooms. The brides wearing red hijab and a wrapper called atamfa, and in some places it's called adire, and the red hijab. All these were sponsored by the state government. And for the men, they are all wearing white brocade with red caps. All these dresses were sponsored by Kano State Government in order to curb some issues of immorality in Kano State. Okay. This is Sheikh Ibrahim Kabiru Gombe. إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, dukkan ayama da ke cikinku ku tsaya ku ga an aurar da su, inji Allah madaukakin sarki. Wa ake cewa ayama? Malamai suka ce kalmar ayama jam'i ne na kalmar aimu, wato singular na kalmar shine aimu, plural na kalmar shine ayama. Wa ake cewa aimu? Suka ce duk namijin da bai da mata da matar da bata da miji, waɗannan ana kiran su aimu. To duk inda aka samu irin wa'annan a aurar da su. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan kalma ta ayama, kashe-kashen marasa aure da ake da su guda 6 duk sun shiga ciki. Tun daga tsulu shine murahiki, wanda sha'awar balaga ta tinkaro shi kuma babu mata, zuwa ta zuru shine cikakken baligi amma ba ma. Idan abin ya kai ga wato ya fara riƙewa, ga saje ga gemu ga shekaru, amma dai har yanzu mata bata samu ba, ya zama bundaki. Idan ya aure sai ya sake, to ya zama goro. Idan bayan ya zama goron kuma ya daɗe bai yi auren ba, ya samu kamar shekara 10 bai yi auren ba, ya zama goriki. Idan shekaru suka wuce 10 suka haura zuwa 20, ya zama gwarangwami. Wannan kashe-kashe guda 6 Allah madaukin sarki ce duk inda aka same su a aurar da su. Shine wa ankihul ayama minkum, Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa imaikum. Ba ma sai 'ya'ya ba, ko da ku yangi ne da bayi da ke cikin ku, in ji Allah madaukin sarki, ku aurar da su. Rashin aurar da su zai haifar da bala'i a cikin gari. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da su talakawa ne kamin su yi auren, yughnihimullahu min fadlihi,
to Allah madaukin sarki zai wadata su daga falalarsa. Da wannan ne malamai suka ce daga cikin abin da ke kawo arziki cikin al'umma, daga abin da ke kawo arziki a cikin ƙasa, daga abin da ke bunƙasa tattalin arzikin al'umma, arziki ya wadata, akwai aure. Matukar al'umma ana yin aure a cikinta, Allah ba zai gushe ba yana turo albarka a cikin wannan al'umma. Tunani ne irin na Yahudawa cewa aure yana kawo talauci. Wannan tunanin ya saba wannan ayata alqur'ani mai girma, ya saba wa hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace salasatun ala Allahi aunuhum, mutane guda uku Allah da kansa ya alƙawari zai taimake su. Su wane ne wayannan mutane guda uku? Mutum na farko shine annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure domin ya kame kar ya fada zina. Allah da kansa yace zai taimake shi. Wanda Allah zai taimaka arziki zai yi ba talauci ne zai yi ba. Sannan a hankali ma da za ka shiga birnin Kano, manya-manyan gine-ginen da ka gani, da manya-manyan benaye, da katafarun shaguna, da katafarun mall-mall, idan ka bincika za ka samu na masu mata ne ba na goraye ba ne. In ka ga dab tawo lodi daga kudu tawo arewa ko daga arewa ta yi kudu, idan ka bincika da motar da kayan na masu mata ne ba na goraye ba ne. Duk inda ka ga arziki a duniya, idan ka je ka bincika sai ka samu arzikin na hannun masu aure Allah madaukin sarki ya danka shi. Kana iya samun wanda ko budurwa bai da ita, balle bazawara, yana kwana a shagon zaure, sannan sai kai karfe 12 na rana bai karya ba, sai ya yi hamma wacce take hada da hawaye. A lokacin da zai ce da ya san inda kahon nan na mala'ika Israfilu yake, da ya busa a ranar kiyama ta tsaya kowa ya huta, saboda tsabar bala'i da yake cike na rayuwa, kuma ko matan bai da ita. Saboda haka wannan yunkuri na aurar da zawarawa, wannan yunkuri na wannan aure na gata, abu ne da alkur'ani mai girma yake goyon bayan shi, abu ne da yake da tarihi a cikin addinin musulunci, abu ne da akwai lada a ciki, abu ne da aiki ne na alkhairi a ciki, wanda ya zama wajibi kowa ya ba da gudunmuwarsa cikin wannan aikin. Mai girma gwamna da ka ɗauki nauyin wannan aiki, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan hukuma ta hizba ta ɗauki nauyin wannan tsare-tsare, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Babban kwamandan hizba Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan aiki da kai aiki ne da ka cancanci kai ma mai taimaka addu'a. Nan zan takaita saboda na san jawaban suna da yawa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Secretary of Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, who graced this occasion, as it is a very special occasion, and he explained the benefits of being married and the risk of allowing young men and women to live without marriage. Sheikh Kabiru Gombe has explained how dangerous that is. So he is grateful for being here, to be invited to join this Aurangata from Kano, organized by the state government through Hizbah office, through the commander, Sheikh Ibrahim Daurawa. He is the planner, master planner of this marriage. There are other things which the couples undergoes before the marriage. Okay, Sheikh Ibrahim is coming on board. We have a lot of dignitaries who grace this occasion. We even have Bishop Isaac Idahosa. Bishop Isaac Idahosa is here. And we have the commander of Hizbah, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. And we have Sheikh Barista Kabiru Gombe. He just finished speaking. And we have the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdusalam Garazu. And then we have Jibril Ismail Falguri.
Umar Namadi is Jigawa State Governor. He's also here to witness this beautiful occasion. And we have Malam Aliyu Rashid Makarfi all the way from Kaduna. Malam Aliyu Rashid is so popular all over, most especially on social media. He's also here. Yes. And this marriage is arranged for those who cannot afford to marry. The men do not have money to get married, and the women do not have the means through their parents to be married off. So that is the reason why Kano State Government organized such, and it is not the first time, because the former governor, engineer Rabi Musa Konkoso, Madugu Wentafia, as they call him here, was the originator of this Aurang Jawarawa, and he's also sitting here to witness this beautiful occasion. So الشيخ أو قائد هذه العملية المباركة الشيخ أمين دوراوة أتت أكلها. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ كانو، وأن يحفظ أمراء كانو، وأن يحفظ علماءها، لأنها تبقى هي النبض، تبقى هي القوة، تبقى هي الهيبة، تبقى هي المصدر، تبقى هي المنبع لتماسك أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. mai girma gwamna shehi yana mika gaisuwa gare ku, kuma yana mika uzurin shi saboda wasu ayyuka bai samu ya halarci wannan zama ba. Yana cewa babban alkhairi da Allah zai yi wa bawan shi shine ya sanya soyayyen al'umma, ya sanya soyayyen al'umma a zukatansu. Al'umman Kano suna son gwamnansu, suna son jagora Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso, kuma wannan amanan babu shakka abun alfahari ne, amana da Allah ya dankawa shugaba watan jagoran wannan wilaya. Babu shakka alama ya nuna, muna gani kowa yana farin ciki da wannan aiki. Shehi yana muku fatan alkhairi, yana gaishe da ku gabaki daya, kuma Allah ya kara mana lafiya, Allah ya kara ma jihar Kano lafiya, Allah ya kara wa al'umma lafiya, Allah ya hada kanmu gabaki daya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, through his son, Sheikh Dr. Umaru Sharif Ibrahim Saleh, in Arabic language, extended the message of his father and the Rabat Islamic teacher, Sharu Ibrahim Saleh, who represented his father, and he had to represent his father because the father has a very serious engagement that he could not make it. So he now represented and also lectured on the importance of being married and how to live with one another, as stated by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, that
if we should follow that steps, we will have no problem at all. So, as it is now, dear viewer, I'm going to hand you over to my colleague, Muhammad Beach. Muhammad Beach, who is from Kano, Beach local government area. Muhammad Beach, how many of your people, your divorcees were here? Even though they are not all divorcees, some of them are newly married, isn't it? Yes, sir. So what about your local government? Are they here? Yes, of course. We are having 30 couples from Bichi local government. It could be recalled that the Kano State Government has united 3,600 men and women in matrimonial across the 44 local government area and the seats, which took place at the Central Mosque in Emir's Palace on Friday. Engineer Rabi Musa Konkoso and Kano State Governor Abba Kabir stand as trustees of the 1,800 couples. The Kano State Government sponsored the marriage completely, where the state government spent 800 million naira on the 800 million naira on the marriage. It could be recalled that the mass wedding started during the Engineer Rabi Konkoso Festival around 2019 or 2011, which carried out in 2 batches, which covers 2,000 couples at that time. But this time around, which Governor Abba Kabir started with 3,600 men and women, that's 1,800 couples. Thank you, Bichi. You've just heard it from Bichi's explanations, as both men and women are united in marriage here in Kano. And the people are very appreciative of it, because some of the women do not have the means of, even if they have the husbands, they don't have what to take to the husband's house. And the men that wants to get married do not have what to give the woman, or if they get married, they start having issues because they don't have this, they don't have that. Now, Kano State Government has done its own contributions by providing 6 by 6 beds, 180,000 beds with wardrobes, with side drawers, 1,800. That was what I said, 1,800. But all in all, there are 3,600. Yeah, men and women. Men and women, 3,600. Okay, double as 3,600. Yeah. The women are 1,800 and the men are 1,800. So the government has provided bed, mirror, bedside drawers, wardrobes, and leather carpets, and bed sheets with pillows. Very beautiful furnitures. And by the side, the state government has also offered 50 kilograms of rice to each house, each bride and groom. 50 kilograms of rice and 5 liters of cooking oil. And soaps, bathing soaps, plenty are there, and detergents, all included. Carton of macaroni, cartons of Indomie, all put together for the bride and the groom. So,
So you can see this from behind. You can see the furnitures, the wardrobe, the bed is down, and the mirror is there, and the foodstuff, 50 kg of rice, 1 carton of macaroni, 1 carton of indomie, 5 liters of cooking oil, and by the side we have a traditional gara. We call it gara in Hausa. That contains a bucket with local snacks. The snacks are dubulang, alkaki, algaragis. Is that so? And other chin chin is also included. That is the gara of the bride, all offered by the state government under the leadership of Abba Gida Gida. So let me hand you over. Okay. Much Sheikh Aliyu Rashid Makarfi. Next goodwill message is from the former national chairman of Jamaatul Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, who came all the way from Kaduna, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikum. Jawabi na gaba zai fito ne daga babban malamin nan da ya zo daga jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikum, tsohon shugaban kungiyar Izala ta Najeriya. Muhajirai a cikin tarihi na ji sun aure an sa'arawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والغيبة وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. bayan haka mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabir, mai girma jagoran wannan tafiya gaba daya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da masu girma manya-manyan baƙi kuma da shi kan shi shugaban Hizba wanda aka gina wannan taro a ƙarƙashin ofis nasa, duka gaba ɗaya ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko gaskiya
gaskiya ina nuna farin ciki na da jin daɗi na bisa wannan tagomashi na auren gata da mai girma gwamna injiniya Abba Kabir ya ma wa'innan mazaje da mata mutum 3,600, ma'ana maza 1,800, mata 1,800. Ana ramma da yake ɗan gari ne a cikin Alƙur'ani mai girma, sai karanto mana aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, ma'ana ku aurar da gwagwaren da ke cikinku da bayin Allah na ƙware wa'inda yake suna bukatar aure ba su da kuɗin aure. Allah ya ce in yakunu salihina, in yakunu fuqara, in su fakirai ne, yughnihimullahu min fadlihi in sha, Allah zai wadatar da su daga baiwarsa in ya so haka din. Alhamdulillah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shabab man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghallu lil basri wa ahfazu lil farj. Wato ya ku taron samari wanda duk yake bukatar aure ba zuwa zai zina da yar wani ba, abin da ya kamata ya yi ya je ya aure. In ba yi da damar yin auren nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rika yin azumi na nafila, azumin nan zai mai da shi kaman dandakakken taure da ba yi da bukatar mata. To sai gashi mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wa'innan ɓangarori guda biyu, ya aurar da su, kuma an yi masu 19 ta arziki ta bakin Bahaushe. Ina ma dai da a ce sauran gwamnonin Najeriya za su dubi irin wannan maslaha, babu shakka da an samu nasarori, kuma kamar yadda Hausa ake cewa babu yadda za a yi barewa ta gudu ɗan ta rarrafe. Mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi billahi daga cikin abin da ya sa nike girmama wannan bawan Allah, lokacin da yana gwamna ya tura wasu yara ƙasashen waje sun koyo tuƙin jirgin sama, ya tura wasu yaran ƙasashen waje sun koyo aikin likitoci, aikin likitanci. A nan cikin gida Najeriya kuma ya sa an koya ma yara nau'ukan sana'o'i daban-daban, kuma mafi rinjayen irin wa'innan ayyuka ana gayyato mu nan jihar Kano don haɗuwa a shaida wa'innan ayyuka. Wallahi na sha faɗi a gurare inda an ɗauki irin tsarin da ya ɗauko, to da ba za a samu zaune gari banza ba. Hatta masu faci waɗanda ake ganin ba su da ilimi mai zurfi, ya sa an koya masu sana'ar faci, an sai masu inji da kayayyakin da za su yi faci, an ba su kuɗin da za su kama shago ko wani guri. To inda an ɗau irin waɗannan matakan na koya ma yara sana'o'i, wallahi da yanzu an wuce gurin da mun canza daga halin da muke ciki a yau. Akan wannan nake ƙara miƙa godiya da ƙarin shi mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma mai girma gwamna injiniya Abba Kabir. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka jagora. Ina wakiltar kujeran Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda an kai mai gayyata ta musamman, amma wani bakon abu ya zo mai wanda bai san da shi ba, amma duk da haka ya tabbatar mun da cewa in taho bayan tawa gayyatar, kuma in gaya wa mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma in gaya wa mai girma gwamna injiniya Abba Kabir cewa da Allah a yi mai afuwa, amma yana fatan alkhairi ga wa'innan anguna gaba ɗaya, kuma yana ma gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi, kuma yana nuna cewa kamar yana tare da mu ne a wannan gurin,
kuma yana ma wannan taro fatan alkhairi yanda Allah ya nufa aka taru lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. A ƙarshe mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zan miƙa wani saƙo zuwa gare ka kai kaɗai, ko da wasu sun ji babu laifi. Allah ya taimake ka, kana ɗaya daga cikin iyaye kuma jagorori a Najeriya, kuma kana ɗaya daga cikin dattijai iyaye a arewacin Najeriya. Mai girma injiniya, ina roƙo kuma ina kira zuwa gare ku. Ku ɗinnan iyayenmu na arewa, don Allah, don girman Allah, ku tashi tsaye ku haɗa kai. Ku tashi tsaye ku haɗa kai. Ga wata guguwa nan mai ƙarfi ana so a taso da ita don a ga an murƙushe arewa. Ginin da su Sardauna suka yi, da su Tafawa Balewa, da su Muhammadu Ribado, da irin yanda aka zo aka yi mana abubuwa, bayan Allah nan da suka gabata, su suka yi mana jami'ar Ahmadu Bello University, su suka yi mana aviation, su suka yi ABU Teaching Hospital a Zaria suka yi a Kaduna, su suka yi mana NDA, su suka yi Police College, su suka yi Bank of the North, su suka yi Kayenji Dam, su suka yi DIC, su suka yi abubuwa daban-daban wanda abin ya rike ƙasar gaba ɗaya, suka yi New Nigeria da gaskiya ta fi kwabo, suka yi FRCN da talbishin, duk su suka yi wannan. Yau ana nema a ɗauko wata guguwa da ake so a tarwatsa arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah ya taimake ka, wallahi billahi kana da ta cewa, kuma ana girmama ka, kuma ana sauraren ka. Na tabbata yanda ka rika kokari da kaji an taba dan arewa a kudu, ka shiga jirgi ka tashi kai tattaki, ka je kai sasanci tsakani, to wannan ma in ka miƙe ka bi manyan nan, to da izinin Allah ka saida masu wannan aidiya, za su saya kuma za mu samu mafita da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachukum represented Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Rigachukum is the Deputy Chairman, Council of Ulama na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, yayin da Sheikh Muhammad Kabir Gombe yake wakiltar shugaba Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna. Your Excellency, with your kind permission, I would like to recognize the presence of the representative of Emir of Kano, in person of Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Bello Abubakar, who is here with us. There's also representative of the Emir of Bichi, Falakin Bichi, Alhaji Ali Ado Bayeru. Goodwill message continues. So I am going to invite another sheikh who doubles as a professor of law from Bayero University, Kano. This is no one other than Sheikh Professor Isa Yelwa from Bayero University. Tafadhal ya Sheikh. Muna gayyatar Farfesa Isa Yelwa, Shehu Malami da ke tsangayar ilimin shari'a na Jami'ar Bayero da ke Kano, Professor Isa Yelwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala Muhammad al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Mai girma gwamnan jihar Kano da kuma manya-manyan baki da suka samu halartar wannan taro mai albarka, ba zan samu damar ambaton dukkan manya-manyan baki ba, amma kuma
ina miƙa gaisuwa ta girmamawa ga dukkan waɗanda suka halarta tun daga kan shi jagora zuwa sauran manya-manyan malamai na da iyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan taro wanda shugaba kuma jagora na Hisba a jihar Kano, Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, ya gayyace mu zuwa gare shi ƙarƙashin wannan tsari mai albarka na gwamnatin jihar Kano. Wannan tsari ne da kowane wanda yake da damuwa da al'amura na al'umma, ko al'amuran da suka shafi addini, ko al'amuran siyasa, ko al'amuran tattalin arziki, ko al'amuran zamantakewa ko zaman lafiya da tsaro, zai goyi bayansa tare da yin fatan alkhairi da kuma neman ƙarin ci gaba da irin wannan shiri na shigar gwamnati a cikin gyaran tsaki a tsakanin matasa maza da mata, sawa'un zawarawa ne ko waɗanda ba su taɓa yin aure ba. Kuma al'amari ne da kowa zai so a nuna goyon baya ga cewa kowace jiha, musamman jihohin da suke da rinjayen musulmi, su yi koyi da irin wannan tsari saboda alfanunsa wajen ci gaba da gyaran al'umma a ɓangare na addini da kuma sauran ɓangarewa da zamantakewa. A cikin addini yana ɗaya daga cikin haƙƙi da gwamnati al'ummarta suke da shi a kanta, ta taimaka wajen bunƙasa da ci gaban addininsu. Mu kuma a tsarin musulunci, aure wani ɓangare na jigo na addinin musulunci da kuma raya shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce kuma tsari na ne na addini. Duk wanda ya kyamaci tsari na addini, wannan baya tare da ni. Kamar yadda shigar gwamnati cikin wannan tsari na aure da taimakawa waɗanda ba sa da shi wajen su samu damar. So, Honorable Commissioner, I'm here with the Honorable Commissioner of Information, Kano State, Baba Halilu Antie, who is going to explain to us the significance of this day. So, Honorable Baba Halilu. Yes, Madam, thank you very much for having me. And let me say that today is one of the happiest days of this administration, of the administration of Alhaji Abba Kabir Yusuf. And this is one of the campaign promises that has been fulfilled. And remember, this is the first time during the Congress administration, similar thing was done. That's why you are seeing Congress is here as the special guest. And the essence is to wed about 1,800 couples. And they want to give them support, give them upkeep, give them seed money to start businesses, and also encourage them to have a family, because this is the basis of a very good society. A family is very important, and Kano State Government feels this is the right thing to go and to mop up the society, from having people that they cannot be married, and their main problem is the bridge. So they want to once you cross the bridge, the level goes on. So this is built, and Kano State Government is happy, is supporting this over 1 billion naira. What are the procedures that one gets into such marriage? Well, the procedure, the whole thing is coordinated by the Hisba board. The Hisba, the board is the coordinator, and they have branches in all local governments, and indeed in all wards. So it starts from the local governments, there are forms, and there are processes, very, very tedious processes that need to be followed, because it involves screening, including medical screening. All of them, all these 1,800 couples were screened medically and found to be compatible, found to be medically fit,
and so on. So it starts, these are represented from all the local governments. It's not only Kano City alone or metropolitan local government. All the portfolio government all the portfolio government are represented. So each local government will bring their own candidates, so to say, and after bringing them, they will be screened and they will be supported and they will be up to this point. Not the state government that much. No, it's not a question of matchmaking. You know, people, it's not as if we have a collection of women that people will come and just choose, or a collection of men. Then we come. No, you already have your own relationships that has developed, and perhaps while you are being encumbered by the economic realities of today that you cannot be able to finance your marriage, so you come together, prove your financial incapability. Then government will support you. Then the government will not support you unless it goes into these processes. Because even alone now, for you to get married, you have to go and do medical testing. So it's not matchmaking. People, already they have their relationships there. The business money that the state government promised to give the couples, like how much is it going to give? I'm not sure of how much. I know in the past, about 20,000 full staff, the furniture, the bed, the wardrobe, the mattresses, and so you'll see them after when they're going to be distributed. They will be given food stuff. They will be given some sewing machines, and so all this to start some small businesses that can be able to sustain their life, and when they get children, they'll be able to sustain their children. So government is doing a lot, and that's why it's costing about 1 billion, even more than 1 billion, including the media we are going to pay for live coverages. Well, the expectation is that we are going to have a better society, because everyone can imagine a society that has just one goal, and there are so many now. These are not the only. Some are even complaining that they have not been able to pass through. But the government say immediately after this, the next process should start. Because we don't need people that are not married in the society when they want to, and their age, whatever, is due for them to get married. So government will support this to have a good. Yes. So when they had the last meeting during his reign, there are no problems. I was did the director press, so I was very close. I was the one that coordinated this. There are no problems because you see there are some mechanisms that have been put in place to take care of this. The Hisba board is there, so they will be like monitoring, and if there are problems, they go to Hisba board for counseling, and there are continuous counseling. So there has not been problems. And even now, before this day, there have been Islamic malams that have been telling them about the responsibilities of both married couples and so on. So they are even luckier than many people that don't have this opportunity of having been counseled before going into marriage. Thank you very much. Thank you, madam. Thank you. Jajirtaccen namiji, jagoran al'ummar jihar Kano, jagoran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan rana ina wa al'ummar musulmi murna baki ɗaya, musamman ma shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne tushen wannan taro da muke ciki a yanzu, wanda mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shirya, wanda ɗan uwa Aminu Daurawa ya tsara. Ina fatan Allah ya jagora, kuma ina wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murna, ina masa fata Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Burin da muke da shi na ya zamo ya jagoranci ƙasar nan tamu Najeriya, ba za mu kushe ba muna wannan buri, muna haɗawa da addu'a da cewa Allah ya kai shi wannan matsayi, kuma Allah ya sa mu ga haka mu da idanmu, Allah ya sa al'ummar Najeriya ta amfana da shi da ikon Allah. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, muna yi maka godiya da kau da wannan rigingimu
da bala'ai na zaman gwagware, ka kau da goronci saboda samar da aure na tsarin auren gata inda aka sama waɗanda ba su da hali maza da mata aka ɗaura musu aure. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya wa gwamnatinka jagoranci, Allah Ubangiji ya sa baɗi ma ya haka. Kullum almajirai suna yi mana kuka, suna faɗin cewa ya kamata mu dinga nuna misali, muna gwada misali. Bai kamata mu a matsayinmu na shugabanni, na san da yawa akan tsokana a ce wani ma mace ɗaya ce da shi. To ina roƙo mai girma gwamna da kwamishinonin gwamna da mu irinmu mu zama cewa ba ɗaya za mu zauna da su ba. Zama da mace ɗaya tak, zama da mace ɗaya tak da shugabanni suke yi, wannan yana kawo rashin zabura. Sannan 269 suna asibiti saboda an same su da larurori, wasu na da HIV, wasu na da hepatitis B, wasu kuma suna da sikila. Wannan yasa aka dan jinkirta aurensu, waɗanda likitoci suka ba da shawara ka ɗaura musu aure a yanzu. So wannan shine nasarar da muka samu, kuma alhamdulillah kamar da ke gani a dukkan local government 44 an ɗaura wannan aure, kuma ga amara nan gabaki ɗaya sun zo, ga manyan malamai da manyan attajirai da 'yan kasuwa da ambassadors na kasashe da dama da wasu gwamnoni duk sun halarta domin su taya al'ummar jihar Kano bisa nasarar wannan wato program da aka gudanar. Kowace amarya na farko dai za a ba ta gado da kwabet da madubi da kuma side mirror, sannan kuma za a ba ta buhun shinkafa da katan ɗin taliya da kuma katan ɗin makaroni da jarkan mai da sabulu da omo, sannan kuma za a ba ta jari na 20,000, za a ba ta sadaki na 50,000, sannan kuma za a ba ta, an ba su dama ilimi, an koyar da su yadda ake juya kuɗi da yadda ake sana'o'i. Wannan su ne abubuwan da mai girma gwamna ya ce a yi musu. Daga ciki kuma akwai ledar ɗaki, akwai zanin gado, akwai katifa, akwai filillika, akwai 'yan mata su suka fi yawa, akwai kuma zaurawa 'yan kaɗan. Ba haɗawa muke yi ba, dama abin da aka ce waɗanda suka shirya, amma saboda situation da ake fama na tattalin arziki ba za su yin auren yanzu ba, ko kuma ba su da halin da za su yi, to irinsu ne mai girma gwamna ya ce mu tantance a dukkan local government 44. An gama. To yanzu mai girma gwamna za mu ba shi rahoto na wannan da aka gama, shi kuma zai ba da lokacin mai zai a gaba. Gwamna wa amare nasiha da shawara cewa wannan auren namu auren danko ne, auren tantabara ne, ba saki, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba kage, ba bata suna. In ka samu problem muna da bangaren gaida an kansilin mutum ya zo a ba su shawara maimakon ai saki ko ai duka ko a ci mutunci, kuma za a ba su certificate an gama auren. Sosai ga ma yara can an zo da su waɗanda aka haifa a wancan auren da aka yi, yara da yawa, wasu haifi 'ya'ya 4, wasu 3, wasu 2, wasu 1, ga yaran ma sun shiga primary sun fara karatu. To mun gode. Arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda ka duk wanda yake da wata dama ya kalli na ƙasa da shi, kuma ya san cewa damar da ake da ita ba ɗorewa take ba. Wata aya tana cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakalifina fi. Ku ba da gaskiya da Allah, ku ciyar ko ku taimaka a wasu abin da kuka zama mamaya. Duk irin wannan kujerun hawa ake, wataran wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka, amma babbar aya me aka aikata da kirki, wanda irin taimako aka yi. To wannan dukkan mu shaida ne akan irin wannan babbar gudunmawa ta mai girma gwamnan Kano. Muna addu'a Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Hali da muke ciki na wannan ƙasa mara daɗi, Allah ka yaye mana, Allah ka kunce mana salka ta karamci. Ƙarshe ina mana nasiha da mu da wayannan wanda aka aular, to a ji tsoron Allah cewa mata su san haƙi na biyayya, su zo masu kunya, masu godiya, masu tsoron Allah. Maza su yi ƙoƙari su ƙware wajen ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da wato ainihin duka abin da Allah ya dora na daga sha'anin aure. Muna addu'a Allah ya nuna mana irin wannan lokacin mai tarin albarka wanda za a taimaka mutane. Allah ya ba mu shiga da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya wakilin majalisar limamai ta jihar Kano Sheikh Muhammad Kabir dan Taura. A daidai wannan gaba za mu kirawo kakakin majalisar dokokin jihar Kano Right Honorable Jibrin Ismail Falgore domin ya gabatar da nasa jawabin cikin minti ɗaya. On the stage is the Kano State Speaker, House of Assembly, Right Honorable Jibril Ismail Falgore. Right Honorable Sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma jagoranmu, ubanmu, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, sauran manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan lokaci ina so zan yi amfani da wannan dama in gode wa Allah ya maimaita mana wannan tarihi. Okay, no problem. Mai girma who also came to grace in the occasion. Good afternoon. Yes. Awesome. Awesome. What I'm seeing is mind-blowing. To bring together a union of 3,600 couples, it has a lot to tell about the state. This goes a lot to go about cohabitation, mutual understanding. It curbs crime. It calls for perfect understanding, tolerance, and this way it will go a long way to just the tension of trying to compete to get it done. Marriage is God's ordination, and anyone or any government that sponsors such a marriage is doing the will of God, and that will help for better coexistence and to bring progress, productivity, and efficiency to the state. I would want every state government to emulate the good people of Kano State and the executive governor. You know, this started right time in memorial, 2012, when my principal, Senator Dr. Rabi Musa Kwankwaso, His Excellency, began this very project, and the present executive governor found it and deemed it very, very wise and useful, profitable. That's why there's a continuity. So, and there are other state governors to emulate such a very kind gesture for humanity. My stay has been awesome. Well, it's like I'm a Kanawa man now because I'm always here. Each time I come here, there's one thing or the other I pick back home, especially the things I have learned from my mentor, my principal, His Excellency Dr. Rabi Musa Kwankwaso. He is like an institution without a graduation date. Always learning, always learning. Thank you. That was Bishop Isaac Idahosa, who also graced the occasion and said he's very impressed with what is going on. of the Mayor of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, in person of Alhaji Bello Abubakar, Sarkin Dawaki Mai Tuta. Mai isowa kan fodium a daidai wannan lokaci shine wakilin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Bello Abubakar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma da jagora na jam'iyyar jihar Kano, mai girma mataimakin gwamna
da speaker da sauran masu girma ababen girma a wajenmu muna muku sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma gwamna na tsaya a madadin mai martaba sarki wanda ya ba da uzuri cewa baya gari, don haka muka nemi cewar mu zo mu wakilce shi don mu miƙa godiyarmu da kuma fatan alheri ga mai girma gwamna da kuma tsarin gwamnatinsa wajen ƙaddamar da wannan abu wanda aka fara da kuma ya samu tsaiko sama da shekaru da dama wanda Allah ya sa cikin ikonsa yanzu an farfado da shi. Muna fata Allah Ubangiji ya ba da ƙarfin gwiwar ƙara ƙarfafa wannan tsari na taimakon al'umma da kuma kyautata addini a cikin wannan jiha tamu. Muna ƙara kira ga mai girma gwamna cewar wajibi ya ƙara tsayawa sosai wajen tabbatar da cewar kwamitoci irin na su zakka da kuma CRC an dawo da su da ƙarfinsu kamar yadda suke a da. Allah Ubangiji ya gwamnati shagora, Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon ƙaddamar da wa'ina abubuwa cikin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya wakili mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero wanda ya samu. Morning from the evening on her head, hacking and selling granite. When you ask her what the causes of the agent, what bring her that, she tell you because of the house furniture. Majority of the people are suffering. The economy is deteriorating, but with this government of Abba Kabir Yusuf, everything is changing. Now everything is good. When you go to the street, you see light everywhere. When you go to the schools, before they are dilapidated. There is no qualified teachers. There is no learning materials. But now, alhamdulillah, there is a conducive atmosphere of that. And these massive weddings, from the beginning, when we asked some people to come, they didn't show up earlier. But now, we have more than 7,000 candidates that we have screened for health. We have screened for the interview. And now they are waiting, inshallah, for the father, the inventor of this mass wedding. Thank you. The second batch, inshallah, will be 2,000 wedding. That is 2,000 male and 2,000 female. That is making 4,000. Okay, welcome. Thank you. Madugu Uban Tahia. Your Excellency, Deputy Governor of Kano State, Comrade Amin Absalam Gwarzo, all other protocols observed, it gives me an unestimated joy here to see a show of love for humanity, to be able to stand in for what the Almighty God has done, bringing couples together for a blessing. And this tells the capacity, the agility, the love, compassion, concern shown by our capacity governor within the shortest of time to emulate the good step of our own Jagora, which was started in 2012, where 10,000 couples were joined together in holy matrimony. Until date, we have seen the fruit of it, how it could go a long way to curb corruption, immorality, to bring about stability to homes, to states, at large, the nation. And today we are all eyewitnesses in a state where you have more than 99% Muslim to open her heart, to open her doors, to say not only Muslims will enjoy from this kind gesture, but even the Christian families are not left out. Tomorrow, Sunday, at Cooking Church, we shall be joining in holy matrimony some other Christian couples, like in Cooking Church. We'll be having them join together in holy matrimony. Over there, M. Yaniyang will be the groom. Longi V. David will be the bride. Tomorrow
at Church of Christ for All Nation, Cooking, number 51, Abeokuta Road, Sabon Gari, Kano. This stands for the capacity for tolerance, for togetherness, for oneness. It has shown that the governor is not just governor for the Muslim, he's as well governor for the Christian. So even the Christians have their place in Kano State. Therefore, Your Excellency, we are aware of your capacity to lead with compassion. Suffice me to appreciate His Excellency, the Governor of Jigawa State, Umar Namadi. Thank you for your show of love, and it's my sincere prayer that comes the shortest wish to come, the good work you have started as our dear amiable capacity governor will not be stopped or hijacked by any discrepancy. By the grace of God, we are praying, and we owe you all the prayers that the judgment from the appeal court will endorse and over-endorse you to be the governor of Kano State. And by the grace of God, the good work you have started, within the next 1 year, Kano, I was here last night, I tried to go around and I found that Kano is almost becoming like Nigerian Dubai. Light everywhere. And the good work, Excellency, the way you have shared the palliative so far is worthy of emulation. There is transparency in your government. There is commitment to ensuring that the common man gets up to the best he could. And I want to thank you so very much for this opportunity. We are praying for you and we love you and the entire Kano State. Thank you very much. Thank you, Your Excellency, Archbishop Isaac Idahosa, the Vice Presidential Candidate of the NNPP Nigeria 2020. Apart from the set of house furniture and food items provided by the state government to the couples, the state government also awarded 20,000 naira to all brides to start micro-scale trades. Kano State Government also provided 50,000 dowries to each of the brides. We are now witnessing the walima, that is the ceremony of the mass wedding, all in Kano, which comprise 3,600 men and women, which Engineer Rabiu Konkoso and Kano State Governor Abba Kabir stand as trustee for the 1,800 couples. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Nabil Karim. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma jagoranmu, jagoran ɗariƙar kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, mai girma babban bakonmu, makocinmu, gwamnan jihar Jigawa, masu girma kwamishinoni, shugabanni na wannan hukuma ta Hizba, shehunanmu da suka halarci wannan guri mai albarka, sarakuna, jagorori daga ƙananan hukumomi, jama'a, angwaye da amare, maza da mata da muka haɗa nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Bayan shekara 8 cikin fatara da kishirwa ta wannan aiki na alkhairi da mai girma jagoranmu
madugun fitan talakawan Najeriya, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya assasa a gwamnatin da ta gabata tasa a wannan jiha, a wannan gida mai albarka. Yau shekara 8 kenan da wani abu rabon da a yi wannan abu gagarumin alkhairi irin wannan. Wannan aiki na alkhairi kamar yadda tarihi ba zai manta ba, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso shi ya fara ɗabbaka shi a Kano, a Najeriya, a Afirka, a wannan nahiya tamu baki ɗaya. Kuma saboda irin amanna da yadda da abin da aka kafa na alkhairi, da cewa daga cikin ƙoƙon zuciyarsa ya fito da shi, ko bayan baya gwamnati, bayan shekara kusan 3 zuwa 4 ba a yin wannan aiki na auren zawarawa ko auren gata a babu gwamnati, jagora ya haɗa mu ya zaunar da mu, ya ce duka a halin wannan tafiya ta kwankwasiya mu zo a zauna. Wannan ayyuka na alkhairi da aka fara, kada mu bari wasu makiya al'umma kurin su kashe su murus. Abinda za mu iya mu a kanmu, ku zo mu yi. Ni ko ta kama zan sai da wasu daga cikin kadarori na, zan sayar domin mu dawo da wannan aiki na alkhairi. Kuma in ba za mu iya na mutum 1000 ba, to ko na mutum 100 mu zo mu yi. Magana ake ta taimakon al'umma, magana ake ta aikin alkhairi, an fara kar a bashi ya mutu. Kuma muka zo aka zauna, ya jagoranci, aka haɗa kuɗaɗe, ya ba da maƙudan kuɗaɗe, aka yi kayan nan yadda aka saba gwamnati na yi. Muka tura aka tantance ma'aurata a ƙananan hukumominsu, kuma aka shirya ranar biki da za a yi ɗaurin aure, kuma a ba su abin da aka saba bayarwa na gara da kayan ɗaki. Abin mamaki, gwamnatin wannan lokaci ta gandujiya, bayan ba za ta yi ba, ta haɗa baki da jami'an tsaro, aka tashi tsaye sai an hana wannan aure a wannan rana, a wannan sati da aka sa za a yi. Abu ne mai zama tashin hankali. 'Yan sanda suka kawo motoci masu silke, kai ka ɗauka yaƙi za a yi a Lugard Road, ko wata musiba ce gagara mata taso Kano. Aka zo aka ɗinke gurin, aka hana shiga da fita, har masu gidaje a gurin aka hana su shiga, aka hana su fita. Saboda me? Saboda za a yi bikin auren zawarawa, auren gata a Lugard, gidansa da ke Lugard. Za a ba waɗannan bayan Allah tallafi, za a ci gaba da haɓaka wannan aiki na alkhairi. Juyin duniya, hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin ta yi ƙemadugu, ta shafa idan ta toka. Wannan gurin yadda ka san shekau za a kama a wannan layin, haka aka cika shi da 'yan sanda da motoci masu silke da bindigogi da hular kwano. Muka ce to shikenan duka kowa ya tafi gida, kowa ya je karamar hukumarsa a masallacin unguwarsu a ɗaura aure. Kuma aka yi haka, amma kayayyaki da aka saya wanda madugu ya bayar suna nan a gidan Lugard da ke kan titin Lugard. A zo a ɗauka, shi ma laifi ne gurin hukumar 'yan sanda ta wannan lokacin, saboda gwamnatin jihar Kano ta haɗa baki da su. An ce ɗaukar kayan ma kar a bari kowa ya zo ya ɗau kayansa. Haka muka yi ta ɗauki ba daɗi, wanda duk ya zo aka hana motoci shiga, muka ce su sauka su shigo a ƙasa. Kuma duk wanda za mu gaya wa ƙasar nan mun kai kuka, amma ba abin da aka yi a kai. Wannan aiki na alkhairi yanzu gashi, dama can haka malamai suka yi ta karanta mana irin alkhairi da albarka tijar da ke cikin wannan aikin.
amma aka yi shuru sai yanzu gashi muna ƙara jin ana nanata mana alkhairin da ke cikin auren zawarawa, ba ma auren zawarawa ba, harkar tallafawa auratayya a tsakanin al'ummar musulmi. Saboda haka jama'a muna ƙara godewa Allah. Madugu muna maka godiya da ɗabbaka wannan ayyuka na alkhairi a wannan jiha tamu mai albarka. Muna gode wa gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda irin halacci da ya nuna, da nuna yadda da miƙa wuya kan wannan manufofi na alkhairi na taimakon al'umma. Kuma jagora, muna ƙara tabbatar maka cewa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf tana tsayuwar daka duka abubuwan da aka ɗabbaka na alkhairi na baya tana nan a kansu, za a ci gaba da su, kuma shi sa duka wannan ayyuka na alkhairi ake ta yin su a ciki har abin da muke yi yau. Kuma kamar yadda aka faɗa, ko kayan tallafin nan irin siga da tsari da kake bi wajen tabbata abu ya je hakar, shi gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta yau take kansa na ganin duk abin da za a yi ya sauka ya ɗiga ya tadda talaka a ƙasa. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya yi mana. Muna fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora akan wannan tafarki na alkhairi. Muna fatan cewa Allah ya karya mana dukkan awar mai adawa da aikin alkhairi. Muna fatan Allah ya turmushe mana dukkan makiyan talakawa a wannan jiha tamu. Duk wanda yake wannan jiha tuggu da kulle-kulle, yake wannan gwamnati tuggu da kulle-kulle a fili ko a ɓoye, a ciki ko a waje, a sama ko a tsakiya ko a ƙasa, Allah ka turmushe mana shi, Allah ka makure mana shi, Allah ka hana masa tasiri kowanne iri, ko a gidansa Allah ka hana shi tasiri. Wannan ayyuka na alkhairi Allah ka ƙara goya mana baya, Allah ka ƙara mana ƙarfin gwiwa, ka ci gaba da yi mana jagora kan wannan ayyuka na alkhairi. Muna gode wa dukkan wanda suka halarci wannan guri, musamman mai girma gwamnan jihar Jigawa da mataimakin ɗan takararmu na ƙasa Bishop Isaac Idahosa. Muna gode wa dukkan sarakuna da malamai da masoya masu addu'a kusa da nesa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, kenan daga bakin mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. A wannan gaba za mu kirawo cikin minti ɗaya wakiliyar mata kuma mataimakiyar babban kwamandan Hizba Dr. Khadija Sagir Suleiman domin ta zo ta yi jawabi a madadin matan da ke wannan guri cikin minti ɗaya. Dr. Khadija Sagir Suleiman, Deputy Commander General, Kano Hizba Board. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي. It should be noted, however, that the couples, that is 1,800 couples, undergo several health tests before the wedding, which included HIV, blood group, and hepatitis. This is under the supervision of Kano State Hizba Command, which facilitated the wedding. Matan nan a gurguje in tuna muku halin da mai girma gwamna ya zo ya tarar da mu, masu tallafin yawa, yarinya tallan albasa, tallan tattasai tun 8 na safe sai 9 na dare za ta koma. A yawonmu na Hizba da saita wayannan yara, in min bi su min yi magana za su ce mahaifiyarsu ce ta ɗora musu wannan talla don su tara su sai kayan ɗaki. A irin wannan gaba tausayin mai girma gwamna ya ce a nemo irin wannan yara ya yi musu aure. Allah ya saka da alkhairi mai girma injiniyanmu, gwamnanmu, zababben gwamnanmu,
a madadin dukkanin matan jihar Kano, muna yi maka godiya bisa wannan sutura da kai mana ka aurar da mu. Abin da ya sa ne jam'i idan mace ba ta ciki to 'ya'yanta na ciki. In 'ya'yanta ba sa ciki family ɗinta na ciki. In family ɗinta ba sa ciki mai wanke-wankenta tana ciki. Saboda haka 'yan Kano yau suna cikin farin ciki ya mai girma gwamna. Ka yi mana aure, ka yi mana gata, ka yi mana gara, ka ba mu shinkafa, ka ba mu makaroni, ka ba mu jarkan mai, ka ba mu kayan da za mu sa a yau ranar ɗaurin aure. Ya mai girma gwamna, ka ba mu kayan ɗaki wanda su ne takamar kowace irin 'ya mace ta ga cewa an shirya mata ɗakin aurenta. Da wannan mata suna yi maka addu'a. Ya Ubangiji ya sa aljanna ce makomarka ya mai girma gwamna. Allah ya saka maka da alkhairi da kai da mataimakinka Komare da Amina. Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Babban kwamandan mu da ya tsaya akan wannan aure. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haka kadari wa midal azim. Alhamdulillah, daidai wannan gaba zan kira babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da mataimakinsa Sheikh Mujahid Aminu Din domin su fito da waɗanda suka amfana da shirin auren zawarawa shekaru kusan 11 da suka gabata, wanda suka hada da Malam Abdullahi Salisu da Malam Yaya Salisu, wanda a daidai wani lokaci suna da 'ya'ya sun tara zuriya a bisa auren da aka yi. Za su zo su gaida mai girma jagora da mai girma gwamna su kuma nuna irin zuriyar da suka fara tarawa ɗayi ba a wannan aiki na alkhairi na auren zaurawa. At this point in time, the Commander General of Hizba is presenting the first beneficiaries of the mass marriage program in 2012 during the tenure of Senator Rabi Musa Kwankwaso as Kano State Governor. You can see that they have generated a lot of children, and they are here presenting them to His Excellency Senator Rabi Musa Kwankwaso and His Excellency the Kano State Governor Alhaji Abba Kabir Yusuf, who is in company of Jigawa State Governor Honorable Umar Namadi. Da Allah jama'a a koma baya, yanzu mai girma gwamna da gwamnan Jigawa za su yi jawabi ba daɗewa. Duk wanda ya taho wannan guri ya koma baya da Allah, a koma baya yawwa. Masu kyamarori da 'yan jarida a bar gurin mai girma gwamna bayan an dau hoto da Allah a matsa a koma baya, za mu ci gaba da abin da ya kawo mu wannan guri. Your Excellency, with your kind permission, I will go to the neighboring state and invite the Executive Governor of Jigawa State, Alhaji Umar Namadi, to come forward and deliver his speech at this occasion. Da Allah muna neman alfarma gaban BBIPs kowa ya maza, including cameramen and women and security agencies. Please, we need visibility in front of the BIP desk. As we invite the Executive Governor of Jigawa State, His Excellency Alhaji Umar Namadi. Da Allah ya ba da fili a koma gefe. Duk ɗan jaridar da ba shi da kyamara a hannunsa jami'an tsaro su matsar da shi gefe, akwai wurin da aka ware don zaman 'yan jarida. Wanda ba ɗan jarida ba kuma ba a buƙatar sa a cikin wannan fili. Da Allah masu kyamara kawai, sauran mutane da ba 'yan jarida ba da Allah a koma baya. Jami'an tsaro ana barin mutane suna dannowa nan, an kusa rufe wannan kofar. Da Allah a matsa daga wannan guri, nan kowa a yi baya da Allah. Duk wannan gurin ya kamata ya zama fili. Ai baya, mala ai baya nan da Allah. It is my pleasure to invite the Jigawa State Governor, His Excellency Alhaji Umar Namadi. Your Excellency, sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma jagora Injiniya Rabi Musa Kwankwaso,
mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, kwamishinoni, shugabannin ma'aikatan gwamnati, masu ba gwamna shawara da masu taimaka gwamna na musamman, shehunan malamai, a amare da angwaye, 'yan jarida, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ANPP, shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano, manyan baƙi da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau gaskiya wata rana ce mai mahimmanci a jihar Kano, a inda gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna injiniya Abubakar Yusuf take aurar da mutane 1,800. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman a halin da ake ciki na bukata da kuma ɗan wahalhalu da ake fama da su. Wannan al'amari zai ƙara haɓaka tattalin arzikin waɗannan mutane, sannan kuma zai rage ayyukan asha da suke faruwa a cikin al'umma. Saboda haka mai girma gwamna, malamai sun yi bayani kwarai da gaske na muhimmancin wani al'amari wanda yake ba sai an maimaita shi ba, kuma jama'a sun ji. Babban kiran da zan yi ni a nan shine su ma'aurata ɗin nan da yasa suka samu wannan dama, suka samu wannan ni'ima, muna roƙonsu da su tsaya su zauna zama wadda shari'a ta yi a kansa, su tsaya su yi zama na aure yadda addinin musulunci ya tsara. Kai miji ka san meye hakin matarka a kanka, ka tsaya ka sauke wannan haƙi. Ita mata ta san meye hakin mijinta a kanta, ta tsaya ta sauke wannan. Idan aka yi haka, ina ganin irin wannan al'amari zai ci gaba, kuma Allah zai sa albarka a cikin wannan al'amari. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da ni'imarsa ya ba su zama lafiya da zuriya ɗaya ba. Ubangiji Allah ya amfanar da su daga cikin wannan al'amari. Mai girma gwamnati Allah ya saka maka da alkhairi, jagora daga kafa wannan al'amari Allah ya saka maka da alkhairi. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Thank you, Your Excellency, the Executive Governor of Jigawa State, Alhaji Umaru Namadi. At this point in time, at the beginning of this program, I introduce somebody to you as former. I will now have the pleasure to invite that same person as current. A current father of the mass wedding, a current father of the foreign scholarship, a current father of overhead and underpass bridges in Kano, the master of modern Kano, and a current philanthropist. His Excellency, the former Executive Governor of Kano State, former Minister Alhaji Rabi Musa Kwankwaso to deliver his speech. Wani kaya sai amana ke ɗauka kwankwaso gaki gudu sa gudu mazan fama kwankwaso kamfi ya sassaka ka jera biyu kwankwaso wani ajin zarta ke karara biyu kwankwaso kukan karfe na da gira biyu kwankwaso mai bukaci kaɗai ya zo da daya kwankwaso kuka da ana amar mamaki wa ta iso a da isa mace sauraro biyu kwankwaso kai kai ya kai za ka yi ya biyu kwankwaso kai ne gaba masu kuna mu kwankwaso dokin nasara dokin karfe sai kwankwaso sakilin zamunka mai tsara kwankwaso mun yarda ka saka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Jigawa da mataimakin gwamna na jihar Kano da kakakin majalisa mai girma ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa da ta wuce da ciyaman na fati mai girma tsohon mataimakin gwamna na jihar Kano da duka malamai da limamai da sarakuna da angwaye da amare da 'yan jarida 'yan kasuwa da duka wanda suke wannan gudun salamu alaikum. Ina son a wannan ranar 14 ga watan 10 shekara ta 2023 rana ce ta godiya ga Allah, musamman a gudina wanda tun ranar 29 ga watan 10 shekara ta 2015 da na bar wannan gida ban sake dawowa ba sai yau, kuma alhamdulillahi na shigo domin in zama ɗaya daga cikin mutane da suka ga wa'annan amare da angwaye da yi addu'a da fatan alheri. Musamman na yi murna da ganin 'ya'ya da jikoki waɗanda aka yi wa aure a wancan lokaci. Muna addu'a Allah ya albarkace su. Ina so kuma in gode wa Allah da ya ba mu dama, da ya ba mu basira a wannan karan muka zaɓi mutumin kirki mai daraja ya zama gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga Allah da ya ba shi dama ya ɗauki ayyuka na alheri waɗanda duk muka fara a wancan lokaci kuma yake yi a yanzu. Ɗaya daga ciki shine auren zawarawa a wannan jiha. Yau mun ga angwaye 800, amare 800, jimla 3,600 wa'anda yau za su kwana a cikin farin ciki. Muna addu'a da su da duka zuri'a da za a samu a nan gaba, Allah ya albarkace su, kuma na kira a gare su da su zama mutane masu biyayya ga bin tsarin aure kamar inda addininmu na musulunci ya tanada, kuma lallai su kula sosai kada su yi wani abu wanda zai zo wannan aure na gata ya samu matsala. Akwai shawara ta abu 1000 da mutane za su iya baku, kuma na san dama an soma baku, za a ci gaba da baku. Malamai za su faɗi nasu, 'yan kasuwa da sauransu kowa zai faɗi nasa. Saboda haka a cikin shawara 1000 zan baku shawara 1. Saboda haka ku kula da ita sosai. Yanzu Allah ya kawo mu wani zamani na waya kusan kowa yana da ita, to kowa ya kiyaye wayar mijinsa ko matarsa, domin yanzu tana ɗaya daga cikin matsaloli da ake samu na matsala aure a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki ɗaya.
ina so in gode wa musamman shugabanni na hizba a gargashin Malam Aminu Daurawa wanda suka shirya wannan tsari wajen zaɓo mutanen da ya dace da kuma mutane waɗanda suke muhimmai waɗanda muna sa ran Allah yarda wannan aure zai zama musu alheri ya zama mana alheri ga baki ɗaya. A nan nake godewa mai girma gwamna saboda aikace-aikace na alheri musamman wannan aure na zawarawa ko auren gata musamman kuma inda ake ta gyara a gari, gyaran tituna, kwashe shara, ruwan famfo, harkar ilimi. Muna sa ran Allah da kwanaki kaɗan za mu sake dawowa mu yi bikin tafiyar yaranmu, ‘ya'yanmu ƙasashen duniya. A yanzu muna da yara kusan 600 wa'anda wasu suna nan wasu suna Abuja, ana ta tace su, ana ta aikin biza. A cikin watan nan Allah ya yarda yaranmu za su shiga jiragen sama, su yi sama su tafi ƙasashen duniya. Muna kira ga dukkanin al'umma na wannan jiha da ƙasa ga baki ɗaya da a ci gaba da ba gwamna goyon baya domin ci gaba da ayyukan nan na alheri. Ɗaya daga cikin abubuwan da na fahimta ko in ce na fahimta a yanzu shine abin da Bahaushe yake cewa in ana arziki ba a tsiya, in ana tsiya ba a arziki. Yanzu ku duba ku gani tun daga tafiyata duk ayyukan nan na alheri suka tsaya cik a jihar Kano, ba gaba ba baya. Yau gashi masu daraja sun shigo, kullum kwanan duniya akwai sabon abu, kullum a cikin samun arziki ake. Sai ka yi mamaki wai me ya faru a da ko me yake faruwa a halin yanzu. A da sai dai mu ji ciwo bashi, a da sai dai mu ji sharre-sharre iri-iri. Yau dinnan Allah ya kawo arziki jihar Kano, kowa na samu, kowa na kwana cikin farin ciki, wanda ba abin bai zo kansa ba ya sha kuruminsa in ji Rabi Kwankwaso. Wannan tafiya tana tafe, in Allah da nan da ɗan lokaci kaɗan waɗanda ma suke kumfar baki suka yi ta faɗace kar arziki ya zo Kano, Allah ya kawo arziki jihar Kano, su ma in Allah da za su ce gane da aka yi haka. Akwai ɗaya daga cikin yaran da ake tacewa, wannan yaro kullum ba shi da aski, ba shi da aiki sai posting. Allah ya dawo da matsiyata jihar Kano. Amma alhamdulillahi yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka za a tura ƙasashen waje. Shi ne wani tambaye shi, yaya matsiyatan su zo ne ko ya za a yi? Ya ce ya canza shawara, Allah ya bar arziki a jihar Kano domin shi ma ya amfana. Saboda haka muna kira gare ku da ku ci gaba da yawa gwamna da gwamnatin jihar Kano addu'a. Waɗanda ma suka yi makirci suka ɓata abubuwa har aka zo aka yi zalunci a jihar Kano, muna ganin Allah ya haska musu. Yanzu masu yi mana addu'a, masu yi wa abba gida-gida addu'a a jihar Kano har da irin danginsu, domin sun ga irin kamun ludayi na wannan gwamnati na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu ta Kano. Gwamna muna godiya kuma muna maka fata alheri, muna addu'a Allah ya ci gaba da baka dama na tabbatar da aikace-aikace na alheri a jihar Kano. Kuma muna godewa al'ummar jihar Kano musamman talakawa
mutane mabukata irin wanda yau aka tara su aka yi musu wannan hidima wanda ga gadaje can na kallowa da kaya na alatu wanda za su ɗauka da su yau su tafi da shi gidajensu wasu ma tuni suka karɓi nasu suka kai gidajensu. A nan nake godewa duka al'umma, muna fatan Allah ya ci gaba da zama ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki da jama'a. Assalamu alaikum. Comprising ya Honorable Abdul I don't understand Alhamdulillah, mun saurari jawabi mai ratsa zuciya daga bakin tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran darikar kwankwasiya na duk duniya, Sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso, wanda yau ita ce rana ta farko da ya shigo gwamnatin jihar Kano tun bayan da ya kammala aikinsa na gwamnan Kano a karo na biyu a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015. A bisa wannan gaba za mu je ga jawabi na gaba. It is my single honor and privilege to invite the Executive Governor of Kano State, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, wakili nagari, shugaba nagari, jagora nagari, gwamnan talakawa, abun alfaharin al'ummar jihar Kano. Your Excellency, ka taka rawar gani wajen ganin ka cimma dukkanin alƙawuran da ka ɗauka a cikin ƙudurinka na yakin neman zaɓe. Yau a iya watanni 4 a cikin wannan gwamnati da kuma zama a cikin wannan gida na gwamnatin jihar Kano, mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya cimma manya-manya daga cikin muradin da ya ɗaukan wa al'ummar jihar Kano alƙawari, ciki har da auren zawarawa. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Your Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, DJ. da mulki ya zama zan fata ku bar haɗe wannan kiɗan na makafu ga wula zufanin kariya ne make ta gida ya kofi zama daren da kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the former governor of Kano State, former senator, former special advisor to the president on Darfur and Somalia, two-time presidential aspirant, former presidential candidate, a leader of our great party, the NNPP, His Excellency Senator Rabiu Musa
Kwankwaso FNN. Your Excellency, my brother and colleague, the Governor of Jigawa State, Alhaji Umar Namadi, Your Excellency, the Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdul Salam, Damasan Nkwankwasia, Your Excellency, the former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, Your Excellency, the Vice Presidential candidate of our great party, the NNPP, during 2023 election, Bishop Isaac Edahosa, the national chairman of our great party, Alhaji Abakau, members of the National and State Executive Council of the party, Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly, Alhaji Ismail Jibril Falgori, members of the National and State Assemblies here present, representatives of the Royal Highnesses, the Emirs of Kano, Bichi, and Gaya, the Director General of Hizba, Malang Aminu Daurawa, and members of his team, our respected ulamas, other distinguished ladies and gentlemen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is with a great pleasure and sense of happiness that I welcome each and every one of you to this very important war celebration. We gather here today to facilitate the wedding of 1,800 Zawarawa in Kano State. Let me quickly remind us that the Auran Gata, popularly known as Auran Zarawara, is one of our campaign promises that we repeated in all the 44 local government areas during the build-up to the 2023 general elections. Alhamdulillah, to the glory of Allah subhanahu wa ta'ala, today we have fulfilled that promise to the good people of Kano State. The total of 1,800 couples we are celebrating today were selected from all the 484 wards across the 44 local government areas of the state. There is no local government with less than 30 couples under this laudable program. Some local governments have up to 50 couples that have gotten the privilege of being part of our mass wedding. Before the wedding, the prospective couples had undergone series of screening
starting with medical screening to ascertain their health status, interaction with professionals, marriage counselors, and a number of workshops and seminars. For all of them that were successful, our administration took full responsibility of the entire wedding processes and requirements. We paid the dowries of all the brides. We provided the full complement of furniture for all the brides. We also provided the traditional food consignments, gara auri, comprising of bags of rice, cartons of pasta, gallons of oil, and other essential commodities to all the newlywed couples. We also provided the traditional wedding attires for all the bride and the grooms. And today, we are distributing a grant of 20,000 each to all the 1,800 brides as seed money for them to start a small or medium trade from the comfort of their homes. Let me therefore congratulate all of you again as you start a new life as husbands and wives. I urge you to always remember that marriage is an act of ibadah, and therefore you should live your matrimonial life in accordance with the dictates and directives of Allah subhanahu wa ta'ala and the teachings of our noble prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. As you have been told several times during the council sessions, I urge you to be very patient with each other, to be fair and just in all your dealings, and to continue to live harmoniously with one another. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to bless your marriage with children that will be useful to humanity and the entire society. Distinguished ladies and gentlemen, the mass wedding is only one out of many stories of our administration, which was an offshoot of the programs initiated by the previous administration of distinguished Senator and former Governor of Kano State, Senator Rabi Musa Konkosu, from the year 2011 to the year 2015. While celebrating our newly wed couples, let me seize this opportunity to remind the good people of Kano State about the few among numerous achievements which we recorded within the last 4 months. Just a few days ago, we commissioned the second phase of palliative materials distribution to 484 wards in the state, where each ward received 410 kg bags of rice and 410 kg bags of maize. We have also collected the first set of data for the beneficiaries of empowerment, names of 10 women, 10 youths, 10 persons with special needs, which have been collected from each 484 wards. And these beneficiaries will, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, receive a grant of 20,000 each to invest in small businesses as of their choice. We have also completed all arrangements, secured admission, secured visas, fully paid for the tuition
and living cost of about 1,000 first-class graduates that we are sending to different universities overseas to study for their master's degrees, inshallah. We have